za su suna Yan iska ba. Ina ji na rage dama yana neman wahala. Wai aran ma. Dan uwa shi shegiya shi na niya. Shegiya tana sa wata jallabiya tana mana wani haka haka. Eh mana. Daga ni ma da su ma. Daga ma ai mun fi su ma musulunci ma. Mun fi su mana. Mun fi su musulunci ma wai za su nuna mana wai musulunci. Lafiya kalau ya na ka je ne ya ustaz. Wallahi zan je gurin wasu mutane. Wannan titi ne haka raba ni da su wannan harina ne kullun suna cin nama alade jaki. Sun karbi musulunci dole mu je mu musu magana. Dole mu gaisa mu musu magana baka ji ba. Je ka ni dai. Wa alaikum salam. shegiya shi na niya. Shegiya Hausa ta iya sallama. Subhanallah kuna mana zagi a gurin nan. Shegiya muna. Ni an gaya mana kuna bi mana mata a layin nan. Kuna badala, kuna faɗa mata, kuna mana zage-zage wato ainihin wannan ba za mu labunta ba. Dole ku ban mana unguwa dama arna ne ku. Fara shirin musulunci ne ku ba ku karɓa da Suka turo ni na ci. Ci don buron wanki, ana mutum ni ji kuma buron wanki. Shegiya zinan da Aisha. Zaki ci buron wanki. Shegiya zinan ba shegiya. Shegiya mu ma musulmi ba an gaya mana abin da kuna yi ba. Ke mu zinan. Wallahi zan kai ki biyar mi daure. Udi binti ce. Dan banza. Wata shi na niya. Za ta gaya min ba ina ai ba. Me ma mai ai ba ne. Yan buhun bura uba da ni suke bura uba in ba ni ba. An da ciro. Sai na ce ma kakkaje ustaz. Sai na ce ma kakkaje. Wancan me ba sa ce ala durai ma wane. Na faɗa ma ka je ni na tafiya ta da kare ka. Yanzu haka ni ma ba ni ba kai. Allah ya